danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kulawar. Shi ne ka zo ka zauna a nan kake wannan bakin tunanin? To bari ka jin gaya maka, in baka yi a hankali ba sai ka dora kanka cutar da za ta zame maka matsala. Kuma ina so ka sani rayuwar ka fa ba kai ka yi ta ba, kuma ba haƙƙin yarinyar nan bane ita kadai, mu ma muna da haƙƙi a kanka. Amma kake so ka dora kanka lalurar da ta fi ƙarfin mu, ta dame mu ta damu kowa akan wannan yar iskar yarinyar da bata san abin da take yi ba. Ki dinga tausasa kalamanki akan yata. Munanan kalamomi suna yawa akan iskar ta yata fa ba iska bace, ba kuma ɓata gari bace. To bari ka jin gaya maka, kai kake ɗaukar ta a matsayin ya, amma yan bariki sun fi ka a gurinta. Tunda dai yanzu tana can tana shege ayata tana barewa duniya gida tana ci, kuma kai kake jiran abin da ba zai dawo ba. Ke kar ki ƙara iskan ta yata. Duk abubuwan da suka faru ai kina ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Ke kika nuna min munanan ɗabi'u na yaron da take so ta aura, kika sa na nuna masa tsana da ƙeya. Ta haka ai ko wallahi tallahi ba fasa halinta za ta yi ba, ni ko ba fasa faɗa gaskiya zan a cikin gidan nan ba. In Allah da ba abin da zaki ji sai dai ki ji alheri. Bakin ki sa ɗanyen kashi. Oh haka dai kace ko? To ai shi kenan. Wani irin rayuwa ne ka ɗauko wannan surprise? Da ba halinka bane, da ka damu da ni yanzu amma ba abin da ya dame ka da ni. Ya isa mace. Wurin gaya miki. Kina da zaɓi guda biyu a cikin abin da zan gaya miki. Ko dai ki haƙuri ki zauna ki ci gaba da zama a haka, ko kuma ki tattara kayanki ki san inda dare miki. Amma ka san da wanda kake magana? Na sani. Yana hal nake magana. Na hal ce wacce tattara kayanta ta bar gidansu ta gudu ta bar iyayenta ta shiga uwa duniya. Ke ci? Kai dakata ka ci. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka manta lokacin da kake min daɗin baki? Sai yanzu kake da karfin gwiwar da zaka gaya min wannan maganar? Daktar Allah! Ya isa, ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke. Na baki ci, na baki sha, na baki sutura tsawon lokaci. Ko iyayenki ba su baki cimar da na baki ba. Saboda haka bari in gaya miki, baki isa ki sa ni ko ki hana ni ba. Duk abin da na ga daman yi shi zan yi. Kin ji na gaya miki. Ke bari in gaya miki magana ta ƙarshe. Idan kina da zuciya ki tattara kayanki
ki bar gidan nan. Nihal! Surprise! Nihal! Nihal! Sannu baba. Yawa sannu. Yawa. Yaro ya dai? Wallahi dama zuwa ne nace bari zo in gaishe ka. Wallahi. Ka yi hakuri yaro, wancan lokacin ne ma mummunan fahimta amma duk rashin sani ne. Ka yi hakuri ka yafe min. Ai ba komai. Ai wannan duk ya wuce sai hakuri. Ai duk da haka dai inda yanzu Allah ya sa ka aure ni hal, ai kaga da yanzu kai kuna tare da tuni kuma hankali na a kwance. Amma na bi son zuciyar matata ta jefa ni a wannan yanayin. Allah sarki. Ai ba damuwa baba, ni kaina tunda aka ce wannan abun wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Tunda aka ce ni hal ta bata, an neme ta a rasa wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Gashi ni ma ban yi aure ba, amma insha Allah muna nan muna addu'a za ta bayyana, insha Allah za ta dawo. Insha Allah. Sai hakuri. Allah zai Sai hakuri wallahi. Ga wannan baba a dan sai wani abu. Yaro har da wahala. A ba damuwa wallahi. Nagode. Ba komai. Nagode. Ba komai. Nagode. Allah saka lafiya. Amin amin. Ka lafiya. Tilas ya ku biyar iyaye. Haba malam, yanzu dan Allah dan annabi mai amfani irin wannan tunanin da kake yi. Fi sabilillahi. Gaskiya ya kamata mai gida ka tattara hankalinka ka dawo guri ɗaya ka nutsu tsaf kaman carbi. Saboda irin wannan tunanin wata rana sai ka kashe kanka mu ka tona mana asiri. Ka jawo min asara. Ka mai da ni ba zawara a cikin gari. Fi sabilillahi. Ha to in ba haka ba menene? Saboda da Allah. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya ni al'adamuwa. Ke ni hal. Na aje kaza da yogurt. Wai dauka? Ni ce, gani na kowa bukata. Kai kina hauka ne? Ya za a ina aje kaza da yogurt saboda zan zo da bakuwa ta ci. Yanzu haka yunwa take ji. Kina hauka ne zaki dauki abin da ba naki ba? Guda ba ne ka siyo ba. Baki da hankali. Gaskiya ba san inda yake miki ciwo ba. Ke yanzu a zaton ki dabbai ina ne ni? Da zan ci gaba da bauta. Ina tugawa kare ciyawa. Wanda ne a baya ma Allah ya amfani. Ba ke na siyo ba. Dole ka ciyar da ni. Tun da dai ka samu wannan tsofan cikin dole ka ciyar da ni ko kana so ko ba ka so. Ina son tambaye ki. Ni da ki ba fa zaman aure muke yi ba. Zaman daduro muke ni da ke. Kuma ni yanzu na gaji. Idan ke kina da zuciya ki tattara kayanki ki koma gidanku. Dakata Safras. Macuci maci amana, mayaudari azzalimi. Ka rabo ni da iyayena ka kawo ni nan ubana da yafi kowa kaunata. Ya bani tarbiyya, amma yau kake bude baki kake kira na da mara tarbiyya. Ina da tarbiyya. Tsantsar yaudarar kaunarka da ka samun a raina ne na aikata duk abin da nake son na aikata. Allah ya isa na tsakanina ni da Duk maganar da zai fito daga bakinki babu maganar da za ta girgiza ni kuma babu maganar da za ta sani na ji tausayinki saboda ke baki san darajar iyayenki ba. Idan da kin san darajar iyayenki da ba za ki gaya min abin da ke gaya min ba. Tunda kika baro su kika dawo guri na bari in gaya miki a idan duniya ma duka yanzu iyayenki ba su da wani sauran mutunci. Kuma ina so in ƙara jan hankalinki daga yanzu ki daina yaudarar kanki. Baki da sunan da ya wuce karuwa. Kin ji na gaya miki sha. Ki haƙuri fa, zan shiga abin da babu ruwa ne. Kin san da yake 'yan magana sun ce ciwon ya mace na ya mace ne. Nihal. Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da dadaro? Ai ita bariki. A yi amfaninta a yi ta a watse kowa ya tafi gidansu.
Me ya kai kika yarda da namijin bare kika saki jikinki gaba daya? Ke, ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka dan haka ki iya bakinki. Amma ka wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki? Ita bariki sakaina ce, babu wanda zai maka turki ya daure ka. Duk lokacin da kaka ji kana iya tafiyar ka, amma ke abin daɗi ya miki shi yasa kika zauna. Ke, kada ki sanya baki akan abin da baki da ilimi akai, kin gane? Ban san abin da ake kira bariki ba, kuma ban taɓa yin bariki ba. Shi ya nuna min bariki, shi ya nuna mini ƙauna wanda ban san da yaudara a ciki ba. Ba haka bane, kuma biki manta iyayenki ba, ke dai kawai kice kin fara jin daɗin bariki. Na yi mamakin shi matuƙa don ya jefa ni a bala'i. Domin ya jefa ni a bala'i, ban san ta yadda zan yi fita a cikinsa ba. Ni za ki kalla ki ce ina jin daɗin wannan rayuwar? Menene a bariki? Banda nadama da kukan zuci. Ke yanzu idan ke ce ni sai ki nufi iyayenki da wannan abin kunyar? To me a ciki? Kowa ya sai rariya ya san za ta zubta ruwa. Tun da kika shigo bariki kin san cewa ba masallaci zaki je ki tare ba. Sun san kina nan kin kafa dangi. Ke hal yanzu rashin mutuncin naki har ya kai haka? Har ya kai ki sa hannunki akan fuskar bakuwa ta ki mare ta? Na mare ta Safras, idan za ta ci gaba da gaya min baƙaƙen maganganu a kaina, to haka zan ci gaba da marinta. Gaskiya ne, ban ji mamaki ba. Ban ji mamakin haka ba. Saboda in dai mace yar bariki ce za ta yi abin da ya fi haka ma, ni na sani. Yau ni kake kira yar bariki? Saboda wata? Lalle Safras. Safras, ni ce fa ne halinka, wacce kake kuka saboda soyayyarta. Ka ɓata da kowa saboda ita. Babu abin da ya wuce burinka, mafarkinka shine ka mallake ni. Yau ni ce kake aibatawa saboda wannan? Lokaci ne hal, kuma lokaci wucewa yake. Ina so daga yau ki sa a ranki. Lokacin ki akuri na ya wuce. Kin san dama ita rayuwa haka take. Idan wata ran ana yi da kai, wata ran kuma da wani ka za a yi. Ina so ki yadda da wannan. Kin gane? Yanzu kana nufin lokaci na ya wuce a gurin? Mamakin me na baki? Ko kuma butulci zaki mun? Ke kin san da cewa duk duniya babu wanda ya nuna miki soyayya da na nuna miki. Haka ne ko ba haka ba? Ku yi dariya yadda kuke so. Amma ku sani wata ran ku za a yi wa dariyar. Ita rayuwa kamar mafarki. Ko baka farka ba wani zai tashe. Kira da tsaya. Na ta mafarkin da mamaki zai zo. Ke bari in baki shawara. Idan har kina da zuciya, ki tattara kayan ki bar gidan nan. Kin ji? Mai haƙuri kuma sai ya janye. Na cuci rayuwa, na cuci kaina. Nihal, ina kika shiga ina ta neman ki? Baba dan Allah dan Annabi ka yi hakuri. Na cuci rayuwata da na bijirewa maganar ka. Gashi na jefa rayuwata cikin bala'i. Na cuci rayuwata, na cuci kaina. Nihal. Nihal. Me yasa zaki min haka Nihal? Ki tona min asiri. Yanzu sakamakon kaunar da ke tsakanina da ke kenan zaki min haka? Baba ka yi hakuri, na yi kuskure, na yi nadama abin da na aikata. Ka yi hakuri don Allah. In ga dai ai kauna ta rana. Dan daga tukuici nan har gida kin kawo mishi wa babanki. Ke dai wallahi ne hal baki da mutunci. Yar Dakata Amina. Kar ki faɗo ta mummunar kalma a kanta. Har gobe wannan yarinyar ƴata ce. Ke ya aka samu wannan ciki?
Ki faɗa min nace. Baba surprise ne. Ai na san za a rina. Wallahi na san za a rina. Ko ba wannan nan godaddan yaron ba. Habawa. Kin gani za ki kashe shi ki huta. Tilas ya'ya ku biyar iyaye. Na ce wai baka iko shigo a cikin gidana ba tare da izini na ba. Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina nufin danki ne iwa yata ciki gashi nan. Stop it! Sani, kar ka sake ka ci zaka yi wa ɗana kazafi. Kazafi ko ga gaskiya ba gashi ba? Assalamu alaikum. Yawwa, alhamdulillah gara da ka da yanzu. Yawwa, sani da zuwa. Mami. Na'am. Yawwa, Safras gara da ka shigo. Akwai wani abu da ya haɗa ka da waɗannan matsiyatan ne? Mami, kaman wace irin alaka kenan? Zuwa ya ce wa kai wa yarsa ciki. Ciki? Haba mami. Kaman ki ma baki sanni ba. Kaman baki da dadin da kika haifa ba? Ya za a yi kaman ni inda muke da arziki. Na rasa ƴan matan da zan yi mu'amala su sai irin wannan kazamar yarinyar. Kazama. Barin gaya maka. Tun wuri tun ina ganin mutuncinka. Ka ja tsimman yarka. Ku fita ku bar mana gida. Fita. Ani ban ga alamun mutunci a wannan gidan ba. Na fuskanci baka da kunya. Ko da yake ba a banza ka dauka ba. Gurin uwarka ka gada saboda ita ma ba kunya gare ta ba. Ni za ka kalla ka ce ba ni da kunya? Kika mare ni? Na mare ka. Idan za ka iya rama ka rama, idan kuma ba za ka iya ba kai karata ko kuma kai Allah ya isa. Ba laifin ki bane. Dan kuka ne ya jawo uwatar jifa. Kin ga abin da kika ja mu ko? Kuka kike? To kuka yanzu kika fara. Yanzu kika fara kuka. Don haka ku fita daga cikin gidana kafin na devolution in dental arrangement ɗinku. Walk out! Kaga malam. Fita. Ku fita mana! Ta. Misiyata. Kuma Allah ya isa, kuma Allah sai ya saka mu. Ina tare da kai. Baba, na jin bakin cikin zubar hawayen nan naka. Musamman ma in na tuna cewa ni ce sanadin wannan zubar hawaye. Zuciyata tana kuna, duniyan gaba ɗaya ta fita daga raina. Kina tunanin wannan hawayen tun daga nan har tsawon rayuwata zai daina zuba ne a fuskata? Kin ci amanata. Kin zuba min da duk wani mutunci a idon duniya. Ni hal, mu zan yi miki baki ba, amma kuma za ki ci gaba da zama da ni a gidan nan. Ina mai umarta ki da ki tashi ki bar min gidana domin bana buƙatar ganin ki daga nan har tsawon rayuwata har abada. Din girman Allah baba ka kama wannan hukuncin. Kada ka guje ni a lokacin da nake da buƙatar ka. Ka tausaya halin da nake ciki. Ina da buƙatar ka a rayuwata. Kina da bakin da zaki furtan wannan kalmar? Kin manta kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ganin ki a kusa da ni? Kin san irin barazana da kunci da zuciyata ta shiga a lokacin da na saki a kusa da ni? Ni hal ba na iya bacci dare da rana. Tunanin ki kawai nake yi. Na damu da ganin ki. Na damu da mutuncin ki. Ashe ke baki damu da mutuncin ki ba. Kawai zuwa kika kije ki zubar da shi. Baba kar ka yanke kaurar da ke tsakanina ni da kai. Ina son ka kai ma kana suna. Na yi kuskure babba da na biyo son zuciyata. Na bi daɗin bakin saurayi na bijire maka. Abadan Allah kai haƙuri. Na san kai uba ne mai tausayi. Shi so kan sa zubar hawaye. Tilas ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye. Baba, kai uba ne mai tausayi da haƙuri. Na san kana da zafi. Gana akan gwiwoyina. Na zo ina neman gafara a gare ka, ka gafarta mini. Ka banni na ci gaba da zama da kai a gidan nan. Ina buƙatar ka baba dan Allah.
Nihal, a da ba abin da na fi ƙauna kamar ki, yanzu kuma babu abin da na fi tsana irin ki. Saboda haka in na kalle ki sai in ji kamar na kashe ki. Nihal, na tsane ki, kin fita daga raina. Nihal, ki tabbatar kin fita daga gidan nan, domin idan na da na same ki, duk irin hukuncin da na yanke a kanki, ke kika jawo kanki. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya ni hal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Wannan kashe ta domin mutuwa wannan yarinya shine bi alheri a gare ni. Haba ma Sani. Haba malam Sani. Me ya zafi haka? Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Me ya zafi haka? Zaka fito a bayyana jama'a kana tozar da yarka. Yarinyar nan tun cikin laluma nake cewa ta bar gidan nan ta ki barin gidan nan. Sai da ta bari na tunzura na fusata tukunna. Ba dole ta bar gidan ba. Ta bar gidan nan ta je ina? Duniya ai da faɗi duk inda ma za ta je mana. Me ya dame ni? Inda duk ya dace da ita ta tafi. Bai kamata ba. Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Yanzu na san ranka a ɓace yake. Ka shiga gida. Daga baya za mu yi magana. Ke kuma ki tashi ki to da ka taka ji ban yafe ba idan har ka bata masauki a gidanka kuma makota ma kowa ya ji ne in kika kuskura kika je gidan wani a nan to ke ma ban yafe miki ba tsine miki ma zan yi. Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal. Da ƙarfi ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba. Me haka? Me ruwanka dai? Ke? Me yake ƙoƙarin aikatawa haka? Waye kai da zaka dakatar da ni akan abin da nake da niyya? Ni dan uwanki ne a musulunci, kuma na ga kina ƙoƙarin aikata abin da yake haramun ne a musuluncin. Ba wa'azi nake bukata ba a halin da nake ciki a yanzu. Mutuwa kawai nake bukata. Ni kuma wallahi ba zan bar ki aiwatar da abin da ke so ki aiwatar ba. Ke, wa mai kirfin haka? Me ke ƙoƙarin yi ne? Baka isa ka dakatar da ni akan abin da nayi niyya ba. Idan kuma kace zaka dakatar da ni gawa biyu za a yi. Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba.
kai nesa ka ganta zagaye. Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye, Allah shi ne ɗai mai iya.